Populo su fo dindinar mataye, hudu ga hudu sakon mata, hannuwa suke ta ɗagawa. Populo su fo Buhari da Ganduje, Koti Polo Kalgamman, matan birni har ma ƙauye, sun yi rindinar tafiya. Da Allah daman kai nake ta nema wallahi wasu 'yan dabaru ne wallahi nake so da a yi wallahi. Yan wayoyi na ne nake so ka ga rasid ka san an ce in ka matsi dukiyarka wallahi shine ne ka matsi kadararka. Me yasa kake so su zaka sai da kayanka? Wallahi yaro na kanina ne yake yin karatu a ƙasar waje na Malaysia, shi nake so in tattara kuɗi kafin a fara korafi da saurin aika masa. Ka san karatu sai da kuɗi. To abin da kake so kai yanzu ai kana da lambar ko? Ina da lambar sa. Kirawo shi. To me kai wani kiyaye kiraye ku? Ka kira mun shi yace da kai da Allah kai me abin ka kira mun shi gurin. Sai abin ka sai abin da ka gani. Ai da shi nan. Samu shi a handsfree da Allah kai. Yawa hello dan baba. Kana ji na? Lafiya kalau ya karatun? Alhamdulillah ya Masha lafiya lau wallahi. Idan man da yake naga lokaci yayi ne shine nake so dan yi yan dabaru da dan kawo a dan turo ma kuɗi. Kaga. Ba haka ban gaya mar gaskiya. So yake zai sai da wayoyin da ke gurinsa da kuma agogonsa dai ya turo da kuɗin makaranta. Ya fito ga masa ba. Wannan kuɗin makaranta kuma yaya? Yaya ai mu ba ma cikin matsala. Gwamnati ta turo mana dukkan abin da ya kamata ta turo mana. Eh? Ba abin da muke bukata. Wallahi gwamnati ta turo mana da komai. Ni yanzu babban ma abin da nake so shine dan samu dama dan turo maka da wani abu. Kai ma ka dan samu ka rage yaya. Ka dan turo min da wani abu? Wallahi to ai yaya kudin da ake ba mu sun fi karfin bukatun mu. Za mu yi mu gama kuma mu dan ajiye wani abu. Shi yasa nake so in hada da dan rara ta wancan watan da na wannan watan sai dan turo maka yaya. Allah dan bafa. Yaro a tabbata karatu, Allah ya bada karatu mai Allah ya bada albarka. sa'a kaji, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka gama karatun ka lafiya. Allah ya sa ya amfane ka wannan karatun. Amin yaya. Wato na sha biya maka. Ai abin da sani ka gane shiru da baka dauka bane. Kaje zai ayi daga bakin sa. Ai gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Academy Islam. Yana ta iya kokarin ta ga cewa ya dadadawa ƴaƴanmu da suke kasashen waje ya ba su tallafin karatu. Shi yasa ka ji ba wani korafi. Ikon Ya Allah. mana. Amma wannan tsohon fa yayi. Yayi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya saka wa tsohon nan da alheri. Allah ya kara masa lafiya. Ah, wai wani abu ma zai aiko min ma wai ba ma kudin sun ishe shi ba ma wai har wani abu zai aiko min. Ikon Allah, Allah sarki ka Don haka da kai da duka sauran iyaye waɗanda suka san muhimmancin ilimi to sun fata Abdullahi Umar